Tofa a halin yanzu an ƙara samun cece-kuce tsakanin Jifresh da Matarsa akan cewa wasu suna kiranta suna hure mata kunne, a don haka Jifresh da zafi yanzu yau masu hure mata kunne bayani, wanda a lokacin da yake gabatar da wannan bidiyo kuma matarsa daga can gefen kyamara tana ta tofa albarkacin bakinta. Bari dai ku ci kallon bidiyon. Ni ba wacce take so na, bari in gaya miki, wallahi ba wacce, wallahi jama'a kwanaki na faɗa nace ba wacce take so na, ba wacce take so na, ba na son kowa ka kowa ni ma ta so ni, kawai shine magana. Uwata da ta faɗi ta rasu ita kadai ce take so na. A ce mata ta wai wacce take mata ta za ta dinga haduwa da mutane wai tana zagi na? Wacce kai ko budurwarka ce ta hada kai, ko mutum budurwarsa ce ta hada kai da wani da wata ko da wani ta zage shi, yaya abin yake? Balantana matarka. In ba kin ga layin wayarki da suke kiran ki da shi, na rantsi da Allah yake kawo shi. In ba ki kawo shi ba, wannan layin da kike communicating da maza da mata wanda sanda ban aure ki ba kowa a rayuwarki. Kin dawo da safan nan kin zo kina mini ihu, kina ce mini wai a shirye kika zo. Ya muna ba, amma a bidiyo ne ba za ki iya ba ke. A bayan idon mutane kenan za ki ci mun mutunci. Ki zage ni ko? Suna haduwa da matata suna zagi na. Duk wanda ya fasa da ni da ku ya ci uwatar. Kun ga bana bidiyo da rana ko? Ba ma na jin dadin jikina. Wanda yake duk wani wanda yake yin waya da matata yana gaya mata, kuma ita da kewawuya ce ake haduwa a kimin shiru bidiyo nake yi. In zaki zage ni ki bar ki zage ni bayan kyamara. Ba wani magana baki kina ji na? Abin da yasa zan yi wannan bidiyon, in ban yi bidiyon ba wanda suke zuga kin ai ba za su ci ba. Kimin shiru. In ban yi wannan maganar a bidiyon ba ai su ba za su ji ba. Shi yasa nake wannan bidiyon saboda tura musu sako a minti 1 su ji. Na farko ma abin da zan gaya miki sai ma kin canja layin ki. Kin ga yanzu kika dawo da safan nan ko? Kin ga ba kunta ta miki nake ta ko ina ba. Jama'a kuna ji na? Duk wanda ya san yana ziga ta ko kuma ita, ni abin da shi yasa na gaya muku kwanaki nace ni ba wacce take so na. Ni ba wata mace take so na a duniyar nan in ba uwata ba. Saboda jin kai nake zaman aure fa, ni nake yin aure fa, ba wai saboda wai duk abin da yau in da kika tafi din inda a ce kin samu wanda yafi ni zaki dawo ne? Da kin samu wanda yafi ni zaki dawo ne? Ni ban wulakanta ki, wace ki dinga rayuwa zaki wulakanta ni? Wani sadiya wannan sadiya wacce take so na ta fadi ta rasu. Mahaifiyata wacce sanda nake neman yanda zan yi in yi lifting din rayuwa ta up, ita shi kadai ce ba wacce take so na. Sadiya me za ta ban wani me za ta ban wani sabon abu? Ba wani sabon abu ni da sadiya ta mun wanda da ba ta taba min shi ba. Kawai mutane su dinga zuga ki har ke abin da yake daure min kai wai har a dinga zagi na da ke. Kina matata ko budurwarka aka hada kai da budurwarka aka zage ka, ya zaka ji? Ballantana matar da take karkashin ka wanda ko ruwa ta sha daga gumina ne.